kaga wasu bai Allah su kashe kansu amma wallahi sai na ci uwar yaran nan bismillahir rahmanir kai madarainin wayau shi za ku zo fada kuke yi fa daga na zo taimaka muku za ku zo ku tura cikin tabo fada kuma fada kuke yi mana wai ka ji abokina fada muke yi ni na zo in taimaka muku ne fa amma dan Allah ku duba wannan kai mu dan Allah duba ga hannuna kai ne ka jaba kanka wai in ne ba kaina kai ne ka jaba kanka ni ba ko na zo in fa kai abokina fada muke ba Allah ku duba wannan kai mu na ci wanka na ban tai tadi amma duba yanzu ku zo ku bata min kayana kai ne ka jaba kanka ba wani ne zama kaina yanzu dan Allah yanzu ku duba ku gani yanzu to me zan ce ma wai ilham dan Allah wai kai waye ya ce ma hoda muke wallahi tadi zan je kai hoda muke abokina a ba hoda muke ba wai duk wannan abun ba hoda ke ba ba hoda muke ba to uban me kuke yi kawai shawarwari muke na ran Allah ya ci uwar to kamar ya wai hey Nope.